Wato ni a duniya ba mata. Ba abin da nake so ina irin gandami mai motar nan. Wallahi ji dace ka siya. Ni ba ta mota nake ba. Allah ko? Ta mata nake, ni dukiyata ta mata ce ba ta mota ba. Ayo kuma sai ni ga wannan ai. Allah na tuka. Ku gani bawon mata ina tafiya ta ku daidai. A ce na more ku dai a ce ban morewa ba. Amma me wannan ce ba san alƙalmi shi. Ba kuwa ce. Ai na ga alama. Wallahi na ga alama. Wannan bawon Allah da ke gani. In kin ji ana shugaba mai tausaya wa 'yan mata. Bawon mata. A nauzan Najeriya da kuma kai nahiyar Afirka baki daya kin gan shi ne. Allah. Shi ne alheri ne zai wa 'yan mata. Ku gani bawon mata ina tafiya ta ku daidai. A ce na more ku dai a ce ban morewa ba. Mata. Bawon mata. Kai. Duka? Duk gaba daya, karbi gaba daya. Mu mun tsaya nan ne kawai don mu taimaki mata masu wucewa. Kai, ban dawo. Ba mata kenan. To. Ina zuwa 'yan mata, sake jikinki, tafi inda ya kamata. Allah ya yanke miki wahala. Kin ga wannan ban Allah? Na rantsi da Allah in kika samu wannan, kin gama duniya da lahira. Ai da kin ji an ce bawon mata. Bawon mata. Alhamdulillah. Yanzu zaki mamakin alherin miki. Allah. Na rantsi da Allah. Ai tsaya ka gani. Ai ita wannan kyautar da za a yi mata ma ya fi ƙarfin ruwa da wannan. Ga waya. Wai wallahi. Ka bata. Ta magana ba? Eh. Bara haɗa mata da 'yan canji. Bare kuwa. Haɗo mata da ɗan. Bai Allah. Ga guda biyu nan sun rage. Ga ƙwaya biyu nan. Zuba a ciki. To gyara leda sosai. Gyara leda sosai. Rike nan 'yan mata. Rike nan. Na gode. Madalla. Na gode. Bawon mata. Ko ku gani bawon mata. Allah ya kiyaye ka. Ya gari. Wallahi lafiya lau. Ya ran ka takarda. Yarinyan nan. Abin da take bukata ne aka yi list. List din ne? Me shi ne? Haba bosho. Wannan ai ba wani abu bane ba. Ni fa akan mata kamar da na faɗa ma. Babu abin da ba zan iya ba. Ayo kuma ni sai kuma yarinyan nan in dai har zan mallake ta to rayuwa ta ma yana ya ci rayin bata. Wallahi an gama. Saboda haka wannan aje a siya mata komai da komai da rubuta. An gama. Ko abu ɗaya kar a rage. An gama. Alhaji Shehu Kaduna mai SPC ya daure man gindi akan mata. An gama. Komi take so a yi mata za a yi mata. Wa an gama ni gaya ma. Bawon mata. Da 500. Kai kuma lada aike tunda ake hidiman da mutum ma alheri ba ga wannan. Na kuma? 10. In na ma kyauta sai kare na kai hula gare ka ba dan kwali ba. Wallahi tallahi. A ja kai mata. An gama wallahi. Ha? Mun yi wayar. Ku zo ku gani bawon mata ina tafiya ta ku daidai. A ce na more ku dai a ce bawon mata. Wai ina ka shige kwana biyu. Ina ji ka shiru ba zuwa. Na ce bari in zo in sallama maka yanzu ko lafiya? Ayo bawon mata Allah na tuba ni wannan abun ai na daina shi. To ba ma dai wannan ba. Wayan mi ke faruwa da Maryam? Kwana biyu in na kira wayan Maryam wayar ba ta tafiya. Muna ta aure. Bawon mata. Aure kace ba? Ta yi aure wallahi tani. Maryam ne? Allah. To. Habibi. Ga nan. An yi sakwaran nan? An yi mai yauke nan ku? Yau ita za samu. Sai an jima. Bosho. Sai an jima. Mudun ubanka. Bawon mata. Bawon mata. Bosho. Ya gari. Maryam. Bawon mata. Mata aure ce ba. Ta aure? Wallahi mata aure ce. Waye mijinta? Ni ne mijinta wallahi. Kai ka aure Maryam? Ga kuma kana shegiya. Ku zo ku gani bawon mata ina tafiya ta ku daidai. A ce na more ku dai a ce. Domin samun sababbin komedin mu masu zuwa, ka yi subscribing, shiga YouTube sannan ka rubuta Bawon Mata Comedy, sannan ka danna ƙararrawa. Za ku kasance tare da mu, Bawon Mata Comedy.